Karin magana daga na 501 zuwa na 550. Karin magana daga na 501 zuwa na 550. BM Tanyaya, shekara ta 2007. Baya ba ta da kaɗan, bayan ci zama tsegumi ne, bayan tiya akwai wata caca, bayan wuya sai daɗi, bazawara uwar son banza, bidar asali jaki harbin walƙiya. Bikin magaji bai hana na magajiya, bikin wani kundumi bikin wata doka, bin na gaba bin Allah, biri da goyo aiki. Biri ya yi kama da mutum, biris kare ya taki sisi. Birnin kura ba a baiwa kare dillanci, biyan bashi magani, rashin biyan bashi magani. Biyan bukata ya fi dogon guri, biyan bukata ya fi rai in ji kuda. Biyu babu kamun gafiyar baidu, bododuwa mata akan miji, bokan gida baya ci, bo nono rufin kofa da barawo, bosoruwa ya a ɗakin kanawa, ba komai a kyatar tsatso sai yan barin tai. Budurwar baɗi ta fita bana, burum ta ci burum, kura ta cinye barawo. Butsari bai raba jaki da kaya, barawo ko ya tuba in ya ga tsintuwa zai dauka. Barawon doki daga ban kadar taskirar uwa yake somawa, barawon kakaki baya da ikon busawa. Barawon kaza ba zai bar dokin abzin ba, barawon raƙumi daga igiya ya so ba. Bauna maharbin ki sama, bauna tafi bago. Bera daidai girmansa yake rami, bera na ganin raminsa bai yarda wuta ta ci shi. Cabalin cababa kuturu ya taka aska, can ga su gada zomo ya ji kiɗan farauta. Cediya ba ki kaya, ci bai zama ɗaya ba, ƙoshi ba zai zama ɗaya ba. Ci da kai ba ƙwazo ba ne, cinaka in cinawa ba rowa ba ce. Ciki da maiko baya da ƙura, ciki mai manta kyautar jiya. Cikin ƙira akan daɗi, cikin baƙar tukunya ake fidda farin tuwo. Ciku ya biyo wushiya, ciku ya biyo gyartai. Cin daɗi sabo, batar da kuɗi dabara. Cin dare ɗaya kumburin ciki ne, cin yau ya fi na gobe. Inda aka samu Ɗanyaya BM, shekara 2007. Karin maganar Hausawa, Sokoto makarantar Hausa. Wannan littafi ana samunsa a shafin makarantarhausa.com. Karfafa sanar da kanka sabon abin da muka aza ta hanyar danna kararrawa. Karfafa mana gwiwa ta hanyar danna subscribe.